tashar al'umma. Kadan da musa ba haka ba. Ana magana ya ka dinga wani shirme tana wani. Ba wannan giyan bane take ji da shi take iskanci kake mutane karyawa cewa kai malami bari je bari wallahi. Kan wannan gemu bane take mutane iskanci. Wannan gemun kuɗi ne. Wallahi ya ce yana gifta sai wanda gandar. Sai in ji kuma. Kin ji wani zancen banza. Har wani budur ya wuce inda suke gaban ka? Wallahi ka ne wallahi. Shi dan ke. Ai, an gari ku kama gaban ku. Ku fita nan. Ina to Ku cikin gida ku je ku sayi inda ku dira. kin gani ko? Ai da ban tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Kama gaban. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan. Kama gaban ku guje. Allah zai saka min ni da wannan. Ihi. Tabbi nan. Dakata mana. Rantsani zan fadda masa. Wannan bawan Allah. Me ya muku da za ku kashe shi? Malam, ina gaya maka kamar yadda ka tabbatar mana da cewa wannan malamin koge ne. To bayan malamin koge ne ma azzalimi ne. Hakika. Shi ya cutar da yar mai gari daga ƙarshe ya mata ciki. Saboda haka ka bani malam in kaddamar masa. Ka bani in kaddamar masa. Ku dakata. Akwai bayani na hadisi da muka samu a cikin littattafai na wata aya wacce faɗin ta aka shafe ta a cikin alkur'ani amma kuma hukuncin sa ina nan tabbatacce a addinin musulunci. Wannan aya bayanin da ta yi shine ashekuwar shekaru iza zaniya farjumuhumul battata in qababil ladhi inna allaha azizun hakim. Allahu akbar. Bi ma'ana namiji mai aure da yayi zina da mace mai aure da ta yi zina dukkan su a jefe su. Wannan sakamako ne ko hukunci ne daga Allah mabuwayi ko mai hikima. Sai kuma aya daga cikin alkur'ani cikin suratul nur gunda Allah yake cewa az-zaniyatu waz-zani kullu wahidatin minhuma mi'at jilda. Mazinaci da mazinaciya idan aka same su da shaidan nan ta tabbata to dukkan za a yi musu bulala 100 a wannan halin da ake ciki. Da kuma aya ƙur'ani da ta baya da waccan aya da aka shafe ta a cikin wanne yanayi yake. In yana cikin wancan yanayin to sai mu duba ita wacce da aka ce an same ta da maganar ciki ko zina to yaya aka yi tilasta mata aka yi ko cikin jin daɗin su ne. Idan tilasta mata aka yi ita ba ta tabbata mazinaciya ba to hukuncin ya hau kan shi wannan mazinaci mai aure namiji, ita kuma hukunci babu shi a kai.
Sarauniya TV, tashar al'umma.